في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين آمنوا به وأيدوه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه. جعلني الله وإياكم في زمرتهم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني وأعوذ بك أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك من أن أقتال من تحتي إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. يوم مسلمي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
muna yi ma Allah godiya, sarki mai kowa mai komai, ya sake dawowa da mu karkashin karatun littafinsa mai girma Alkur'ani. Ramadan yau ya samu kwana 21, hijira na manzo sallallahu alaihi wasallam yana da 441. Yau muna da kwana 14 a watan Mai, miladiya yana da shekara 2020. Allah madauki sarki a cikin ikon shi ya kaddara sake saduwanmu a wannan lokaci a cikin karatun littafinsa mai girma a wannan sura mai tarin albarka. A jiya mun fara kisan Zulkarnaini, wanda jawabi ne na tambaya da aka yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kissanta mana wani abu daga cikin labarin shi domin ya zama izina, abin koyo ma dukkan wanda Allah zai ba sarauta. Mai sani sarauta in ya shiga hannunka wasila ce ta samun yardan Allah madaukakin sarki, wanda Ubangiji zai dawwamar da sunanka a nan duniya a cikin yabo, ranar tashin kiyama ka koma a cikin bayin Allah nagartattu, waliyai, salihai, kamar yadda ya faru ma wannan bawan Allah Zulkarnaini. Yayin da Allah ya bashi tamkini a ban kasa, ya yi tasarrufi a cikin bin Allah da abin da Allah madaukakin sarki ya bashi. Kissan shi ya zama khalidan muhalladan zuwa ranar tashin kiyama. Allah ya sare mana yin haka. Kamin mu shiga karatu, daga cikin masu taimakawa akan hidiman marayu an samu Malam Umar daga Holland, ya aika kudi mai albarka mai yawa. Allah ya saka mishi da dubun alheri. Sa'an nan Umaira ta ba da nata daga nan ga Antwerp, ita kuma ta aiko mana da 50 euro. Allah ya sa albarka a gidanta, ya zamnar da ita lafiya tare da mijinta da 'ya'yanta. Ladan sadakan nan zuwa ga ma'aifinta Amini, mutumin kirki, salihin bawa Malam Sa'id, ya koma ga Allah. On the 4th wannan wata ya samu shekara 2 kenan kamin Ramadan. Ina tama da sati 2 ko kwana 10 Allah ya karbi ransa. Shekara 2 kenan da ya wuce. Allah ya ji kan malam, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Ubangijin Allah ya sa aljanna ya zama shine makoma. Wannan kokari da ya yi a rayuwarsa, Allah mu roke ka ka sa ya zama mai sababi na samun hutu ranar tashin kiyama. Allah ka sa ya zama sababi a cikin kabarin shi na samun haske da kwanciya na nasuwa da walwala da sakata. Allah ka yi mana haka. A jiya mun karanto wannan bigire na farkon yas'alunaka an Zulkarnaini, qul sa'atlu alaykum minhu zikra. Sa'atlu alaykum minhu zikra. Kamin mu shiga ciki, akwai tambayan da yake nana ta kan shi ko da yaushe, shine magana dangane da salatu tasbihi. Ina tama na yi magana bisa kan hadisin shi nan ya kai darajar hasani, makabulu ne, kuma mun kwadaitar da bayi waɗanda suke so su yi kokari kullum ma idan za su yi a wannan kwanaki na 10 karshe su rika yi a kullum. Wanda bai samu yayi kullum ba yayi a sati, wanda bai samu sati ba yayi wata, wanda bai samu wata ba yayi a shekara, wanda bai samu a shekara ba yayi kokari ko da su dai a rayuwar shi yayi. Alherin shi na da yawa, yana yafe zunubi babba da karami, da wanda ka sani da wanda baka sani ba. Mun riga mun kare magana bisa kan wannan, sai dai Allah ya bamu lokaci da za mu yi talilan hadisan da kuma sanadan da dalilan da aka yi riko da shi akan mashruhancin shi. Za mu yi magana kai wannan sai wani lokaci ya bamu dama, amma irin wannan lokaci da muke cikin Ramadan na tafsirin Alkur'ani, a wani lokacin wa'annan mas'alolin sukan ja lokaci ne mai tsawo kwarai, don mas'ala ce da yake bukatan tantancewa. Yayin da aka samu muna malanta sun dauki loudspeaker, sun samu Facebook live, su ma suna yin magana da maganan malamai ba tare da sun tantance ba, ya bari a mushkilan yana da yawa kwarai. Na biyu shine kaifiyan yadda ake yin wannan salati.
zan yi bayanin shi a takaice. Ina fatan wayanda ke saurare na da masu aiko tambayan na su saurari yadda zan fade shi kaifiyan yadda ake yin wannan sallah. Ina fata wannan jawabi zai zama ya gamsar insha Allahu ta'ala, domin tambayar ya repeat. Don haka ina fata wannan jawabi zai gamsar insha Allahu ta'ala. Sallah ne ake yi raka'a hudu. Idan za ka yi da rana kana da zabi ka yi shi yadda ake yin sallan azafar, bi ma'ana in ka yi biyu ka zanna ka yi tahiyya ka koma ka yi biyu sa'an nan ka yi sallama, ka mai da sallaman ka zama karshe. Idan za ka yi da dare in ka yi biyu ka yi sallama, ka yi biyu ka yi sallama. Wannan shine abin da ya fi dacewa, lura da cewa hadisi salatul laili masna in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallan dare ana yin biyu ne a yi sallama, a yi biyu a yi sallama, a yi biyu a yi sallama. Yanda za ka yi shi shine bayan kana da cikakken alwala yanda ake yin kowane nafila. Za ka zo ka yi kabbara, in ya so ka shiga cikin sallah ka karanta fatiha da sura abin da ya sawwaka na alkur'ani. Bayan fatiha da sura za ka ce subhanallahi alhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Za ka repeat wannan tasbihi so 15 bayan fatiha da sura a lokacin da kai kabbaran farko. In kai fatiha kai sura za ka yi wannan tasbihi subhanallahi alhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar 15. wannan kenan. In kai ruku'i bayan tasbihin ruku'i sai kai subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar 10. sai ka miko ka sake sayawa kamin ka je sujada. In ka miko daga ruku'i ka saya kuma kai 10, yanzu ka samu 35 kenan. Sai ka fadi kai sujada. A cikin sujadanka na farko bayan tasbihin sujada za ka yi subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar 10, 45 kenan. Sai ka taso ka zamna, sai kuma ka yi guda 10, 55 kenan. Sai ka fadi ka sake yin sujada kuma. In ka sake faduwa kai sujada kuma sai kai 10, ya zama 65. To wannan lokacin baka mikewa straight da yake raka'anka na farko ne, ka komo ka zamna ne kaman zama irin na jalasatul istira'a. A wannan lokaci sai ka karanta guda 10, lokacin ka samu 75. In ka kare 10 nan na zaman jalasatul istira'a sai ka mike ka kuma fara fatiha ka yi sura ka kuma yi 15. Bayan fatiha da sura 15 sa'an nan in kai rukuyi 10. In ka taso ka saya kamin ka yi sujada ka yi 10. In ka yi sujada ka yi 10. In ka zo ka zamna ka yi 10. Ka koma ka yi sujada ka yi 10. Sannan ka komo ka zamna ka sake yin 10 sa'an nan ka yi tayya tukuna ka yi sallama. Ce sa kowane raka'a za ka samu guda 75. Idan ka yi su 75 har so 4 za ka samu tasbihin na halkun kaman guda 300 a ciki. Ina fatan wannan jawabi ya yi wadihan. Sa'an nan na biyu daga cikin abinda akwai dangane da wannan sallah, a lokacin da mutum ya yi sujadansa na farko ya zo ya zamna ya sake yin sujada na biyu, bai mikewa ya zamna, bai mikewa sai zai komo ne ya zamna jalasatul istiraha kaman zaman tayya. Ba wai zai saura sungune ne ya doki hannayen shi ya suguna kaman durkuso irin na kare ko rago ba, a'a, zama zai yi kaman zaman tayya tukuna. In yayi 10 sai ya mike. Wannan shine yanda ake yin wannan sallah. Don kowa da na ga an gwaggwada shi nau'i daban-daban da yawa, ka rasa dalilai su inda suka samo su. Wani yayi suguno kaman sugunon kare, sa'an nan yayi guda. An ce ka tokare, ma'anan tokarewa ka zamna yanda zaka zamna tukuna ka mike, amma ba hannayenka guda biyu yana damfare kasa da gwiwoyinka guda biyu suna damfare kasa
suguno kaman tafiyan wani a'a ba yanda ake yin shi kenan ba. Komowa za ka yi ka zamna kaman zaman jalsatul istiraha, irin zaman nan da akan dan yi ka ɗan tukuna a mikin nan, to irin wannan zama za ka yi. In ya so ka karanta shi guda 10 sannan ka miƙe. Kar ka dora hannayenka haka da gwiwoyinka kaza ka saura wurin haka nan da sunan kana ba wannan ba, zuwa za ka yi ka komo ka zamna hannayenka bisa kan kafadunka. Don haka bayan an yi sujada na biyu a raka'an farko kamin a miƙe za a yi wannan zama, sannan a yi 10 tukuna a miƙe. Ina tuma wurin nan ne ake samun iskal. Sannan idan kai raka'a na biyu to shi ka zamna ne gaba da in kai ka kare kai tayya, in sallan dare ne kai sallama. Haka raka'an ka na uku ka dan zamna ka dan jalsatul istiraha kai 10 sa'an nan ka miƙe. Ina fatan wannan kaifiya ya yi wadiyan insha Allah ta'ala. Tambayan da ke gaba shine zakatul fitr, ya halatta a aika gida a te a yi zakatul fitr. Wannan magana so nawa muke bukatan a sake maimaita shi gare ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tuhazu min agniyaihim wa turaddu ila fukara'ihim. Ana karba ne daga mawadatansu a mika shi matalakawansu. Malamai sun yi bayanin cewa ba a fidda zakka wani gari a te da shi wani gari, sai dai an wadatar da waɗanda ke cikin inda kake tukuna, domin ana karban mawadatan garin ne a ba talakawan garin. To saboda shi yasa idan kana son ka aika shi wani gari, to sai ka ba waɗanda ke kusa da kai tukuna, sa'an nan in wani abu ya saura ka aika can, ko ka raba ka aika can, sa'an nan kuma kai nan. Amma matukan inda kake akwai masu bukata, to ka fidda shi a wurin. In an wadatar da su, in wayan suna nisa a iya kai musu. To kuma mutum wai yana nan she zai aika gida a cire mai, akan wani kima zai cire, saboda kiman nan ga yana da yawa fiye da na gida. To ai abin da ya kawo ka nan ga kenan, salarin nan gana da yawa ya fi gida, ije lafin nan na da yawa ya fi gida, abin da ake biyan ka nan ya fi abin da ake biyan mutanen gida, abin da ake sai da abincin nan ya fi abin da ake sai da shi a gida. Shi yasa kiman garin da kake, kiman abin da zaka bayar kenan. Ko da zaka aika wani wuri, jama'a ku falka da wannan lamari. Kuma ni abin ga yana bani mamaki, zakatul fitr nawa ne? Abin ta ni euro 7 euro 50, 5 euro. Yake zama ma mutane cikas din nan, halshe su yi kokari suna neman wannan ma ina za su samu rangwame. Wannan wani irin lamari ne. Hatta a cikin zakatul fitr kuma, wanda mutum guda zaka ba da 10 euro, just 10 euro ma mutum guda, in ma ku 10 ne ma ka ba da 100 euro, in ku 20 ma ne ka ba da 200. Yaya wannan lamari yake so ya zama sabon magana? Al'umma kar ku rayu da irin wa'annan lamari. Wannan kudi da kuke nema, nan ga kuke neman shi, nan za ku same shi, nan za ku je ku bar shi. Hakkin Allah ne, kuma azumin mu'mini yana rataye da zakatul fitr, kuma ana bayarwa ne kamin aje a yi sallan idi. Yana zama wajibi kan mutum akan hilafa na malaman fukahawo, idan aka ce yau dare sallah, daga lokacin ya zama wajibi. Wayansu suka ce a in aka wayi gari ranar sallah da safe yake zama wajibi, amma dole a bayar kamin aje a yi sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya bayar kamin sallah zaka, wanda ya bayar bayan sallah sadaka. Sa'an nan ku ji ku sani cewan mu wajibi she daren sallah bai nuna kana jiran daren sallah tukun ka bayar. Ya halatta ka bayar tun daga farkon watan Ramadan har kamin karshen shi, ya halatta ka bayar. Da an ce yau Ramadan ya saya, ba da zakatul fitrinka ya halatta. Akwai bambanci tsakanin halancin bayarwa da lokacin da yake zama dole ka bayar. Akwai bambanci. In ka bayar daga yau duka ya halatta, saboda shi yasa ku ba da shi tun yanzu, domin a samu a isar da abin lokacin da ake bukata a hannun waɗanda za a ba. Rike wanda kuke yi kuna cewa akwai lokaci, akwai babu sauran lokaci. Wayanda za su sa cikin account, wani lokaci account ka ya take 3-4 days kamin ya appear kaman ya shiga.
lokacin kuma za je a duba a gani ya shiga nawa ya shiga ya sunan shi. Don haka ku sa shi da sauri, wanda duk bai sa ba yana ji na ya san kaman ya sa to kuma ya sa din, domin hakkin ne ya bada wannan zakatul fitr. Sannan naka na wuyanka, na matanka na wuyanka, uwarka idan kai ke ciyar da ita yana wuyanka matukan ba babanka, in ba akwai babanka bai da iko to rashi da na ummanka da duk wani mutumin da ke karkashinka zakatul fitr yana wuyanku da za ka cire musu idan kana da iko. Allah Allah al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi ina mamaki wannan lamari, ina mamaki ba na jin wanga abu yana bukatan a yi ta repetition a kai, balle ma sai an yi wazi ko sai an yi sawa a bisa kai tukuna. Abu ne da mutum ya riga ya sani taba'an, kowane shekara haka aka yi maka tun da aka haife ka, haka kuma za ka yi ta yi. Amma maganar lokacin da ya wajabta an ce in an ce yau dare sallah, ba na Ramadan 29 an ga wata gobe an yi sallah, to ya zama dole kanka. A wani kauli shaidai ranar sallah da safe. Samaratul hilaf a nan da an ce an ga watan sallah gobe sallah, to dole ne a kanka, to sai ka mutu kamin gobe da safe, ganin dole ne a kanka tun daga wannan lokaci sai an cire maka kai ma. Wayanda suka ce shi ranar sallah yake zama dole, to bi ma'ana in ka mutu daddaren sallah ba sai an cire maka ba. Wayanda suka ce da an ga watan sallah to tun lokacin wajibci yake faruwa, to da za ka mutu bayan an ga watan sallah to ya zama dole a cire maka kai ma kamin a je a bisa ka. Wannan shine lokacin wajibci. Amma lokacin halacci ya halatta tun da an ce Ramadana ya saya ya halatta. Kai akwai kaulin ma da na samu daga wani malami, wai kai ka bada na sabon shekara ma. Don haka ku bar cewa akwai lokaci, don haka ku yi kokari ku yi ijtihadi a cikin wannan. Ba wani abu ne mai tsada ba, ba kudi ne mai yawa ba. Ku da za ku bada abinci, mudun nabi ake bayarwa, ya cika kwanko guda hudu, ka cika kwanon sha shikenan. Ka samu ka cika kwanon sha shikenan. Ka samu kwankwan kuka hotun nan ka auna guda hudu shikenan, kan mutum guda kenan. In ku biyu ne ka bada irin shi biyu, in ku uku ne ku bada uku. Zancen halacci ya halatta a mai da shi ya zama kudi. Mun yi magana a kai, muka faɗi dalilan malamai. Kaulin mazhaba guda uku duka sun ce sai dai ku bada abinci. Abu Hanifa ya ce an iya bada kudi. Sannan mun yi magana bisa kan dalilin Abu Hanifa na sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah ya aike shi karban zakka daga Yaman. Da ya je wurin ya gansu su kuma sun riga sun diddinka riguna da yawa na sayarwa, kuma zakkansu na noma ne na abinci. Ya bar su kai mai kiman abincin, ya karbi riguna, ya ce don naga kuna bukatan abincin kwarai kuma kuna da rigunan sayarwa, waɗanda za a ba kuma su ma suna bukatan rigunan. Sai ya yi kiman abinci, ya karbi riga, ya kawo riga maimakon kayan abinci, aka karbi aka raba ma mutane a zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka idan kai kiman abincin ka ba da kudi bisa kan wannan ijtihadi ya halatta. A kai ne malumman da ke zambinan ga Europe suka yi fatawan halaccin karban kudin, domin waɗanda ke nan sun fi sananin bukatan wannan akan ka je ka auna mai shinkafa kwanko guda ranar sallah, ko ka kawo mai masara ranar sallah don yin masara, mai zai da shi. Amma idan ka bashi kudin rannan nan zai samu abin da zai ci da shi. To saboda shi ba magana ne da ya kamata mu yi ta ja ba, mun riga mu yi maganganu a kai. Ina fata cewa wannan zai zama tambihi na karshe akan wannan, kar mu rika jan lokaci saboda lokutan namu suna tafiya. Kana fara magana kan ka farga minti 10 minti 20 ya riga kuma ya kwace a cikin lokutan. To Allah ya ji tausayin mu. Akan haka za mu koma a cikin tafsirin alkur'anin mu mai girma. A jiya mun karanto fadin yas'alunaka an zirkarnai, suna tambayanka ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dangane da wannan mayakin nan da ya buga ya yi tafiya har zuwa farkon duniya, ya kuma bugo ya yi tafiya ya dawo zuwa ƙarshen duniya. Ma'anan farko da ƙarshe
shine yayi tafiya zuwa ga mafitan rana da mafadan rana. yas'alunaka an zirkarnain kul gaya musu ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa'atlu alaikum minhu zikira, da sannu zan karanta muku wani abu a cikin labarinsa wanda zai zamo muku abin izina, abin wa'azi, abin ibra a cikin rayuwanku. Jiya mun magana kan ma'anar yas'alunaka, suna tambayanka da irin tambayan da suke yi da su'alin da yake zuwa a wurin. A ciki a wurin malumma akwai hasful mudaf ijazan lidalalatil makam, cewa yas'alunaka an zirkarnaini ai an khabari, suna tambayanka labarin zirkarnaini, ba shi shasiyan kanshi suke so ka gaya muku ka ce musu a zurkarnaini ai mutumin gari kaza ne, ba wannan ne tambayan ba. Tambayan labarin shi ne, shine wa me yayi kuma yaya lamarin shi yake, shine ma'anan tambaya an zirkarnaini. Kul gaya musu ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa'atlu alaikum, da sannu zan karanta muku zikiran wani abu daga cikin labarin shi wanda zai zama muku abin izina, abin wa'azi. Minhu, daga cikin labarin, ba duka labarin ba. A nan malaman tafsiri sun ce wannan sinun da ya zo na sa'atulu, cewa da sannu zan karanta muku, suka ce kamar abin da muka fada ne a farkon karatu, a cikin wannan karatu yayin da Hadar da Musa suka zo karshe da ya ce haza firaku baini wa bainaka sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tasti alaihi sabra. Wannan sinin cewa da sannu zan gaya maka yana nuna cewa kadan dakata in ya so ka saurari jawabi. Maluman tafsiri wayansu sun ce sannu a nan yana nufin manan saufa, nan gaba za mu zo mu yi maganar shi, akwai aya guda da ya zo ya hada su, sai mu yi magana in ya so mu bambanta. A nan sun ce mura'a ne akan jawabin da aka tambaye shi da farko, cewa menene labarin ruhi, menene labarin ashabul kafi, menene labarin zulkarnaini. Ya ce gobe na gaya muku, bai ambaci mashi'a ba, sai Allah ya ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilu zalika gadan illa an yasha Allah. Don haka lokacin da aka zo aka karanta mai labarin ruhi, aka bashi labarin ashabul kafi, da aka zo kan zirkarnaini sai aka ce da shi kul ka gaya musu ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa'atlu, da sannu zan gaya muku, bi ma'ana idan Allah ya saukan mini da wahayi ya bani labari, to ni ma zan gaya muku. Kalman atlu daga tilawa ne, tala ya tulu tilawatan, wa huwa talin, ya karanta, yana karantawa wani irin karatu, shine masdarin shi. A nan malumman tafsiri sun ce idan muka lura da abinda wannan lafazi ya zo da shi daga annabi Muhammad, ana tambayan ka labarin zirkarnaini. Allah ya ce kul gaya musu. Jiya mu yi magana cewa dukkan tambayan da ake ma annabi sai ya jira jawabi daga Allah. Fadin cewa kul fadi ishara ne cewa Allah ne ke bashi jawabi sa'an nan ya fadi, baya fadin wani abu na alkur'ani wanda yake zuwa da shi ta karun kansa, wannan baya zuwa daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan zan karanta muku at-tilawa, utlu ma uhiya ilaika min alkitabi wa aqimis salah. Kisa anan karantawa ake yi, malaman tafsiri suka fassara shi sa aqussu alaikum, zan kissanta muku, zan ba ku labari. Amma lugan atlu bi ma'ana zan karanta.
wato abinda zan karanta muku yanzu zai zamo a cikin littafi abin karantawa har ranar tashin kiyama. Saboda duk lokacin da ka je utlu, kamar yadda Allah yake cewa inna ma umirtu an abuda rabba hadhihi baldati allazi arramaha wa lahu kullu shay wa umirtu an akuna minal muslimin wa an atluwa alquran utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimi salah inna as-salata tanha anil fahsha'i wal munkar qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum. duk lokacin da zaka ji utlu bima na karantawa, to amma kissa za a bayar, labari za a bayar, amma zai zamo abin karantawa a cikin littafi har zuwa ranar tashin kiyama. qul sa'atlu alaykum minhu zikra. kalman al-dhikr malaman tafsiri su yi magana a kansa, suka ce shine khabar, labarin zan gaya maka. wa'insu suka ce a cikin shi akwai at-tazakkur, shine abinda in an gaya maka za ka rika wa'azantuwa da abinda ke ciki. wayansu malaman tafsiri suka ce zikiran at-tazakkur wa tafakkur, abinda za ka yi tuntuni sa'an nan ka doki ibra. don haka Qur'ani baya kawo mana ire-iren wa'annan kissosi saboda wani abu daban, illa domin mu doki wa'azi da izina daga cikin abin da muke karantawa. sa'atlu alaikum minhu zikira. shi ko malam ibnu ashur a wurin fadinsa a nan, abinda ya yi lura da shi a cikin at-tarir wa tanwir, cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayin da aka yi mishi wannan tambaya da farko ya ce zai ba da jawabi, sai jawabi bai zo ba, sai suka tanana ta tambayan, gani suke sun kure shi, sun tambaye shi abinda ya kasa ba da jawabi, saboda an ce jawabi ya yi jinkiri domin rashin ambaton mashi'a. sai suka komo suna tambaya, su komo su yi tambaya, su komo su yi tambaya. ya ce shi ne sigan ma'anan yas'alunaka da yake zuwa da fili almudari. kulga ya musu ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa'atlu alaikum minhu zikira, zan karanta muku abinda zai zama wa'azi, abin tunasarwa, wanda yake akwai ambatun kissan kuma a cikinta a koda yaushe. qul sa'atlu alaykum minhu zikra inna makkanna lahu fil ardi. lalle hakika cewa musu Allah madaukakin sarki, makkanna lahu fil ardi, mun yi mishi tamkini, shine mun bashi iko, muka sauwake mishi kai kawo fil ardi a ban kasa inda yake mallakan sarauta. wa atainahu min kulli shay'in sababa, sannan muka bashi na dangin dukkan wani abu wanda yake bukatan kai kawowa a cikin rayuwansa na isar da wannan aiki da Allah madaukakin sarki ya dora mishi. Imam Qurtubi ya rawaici hikaya cewa Allah madaukakin sarki ya yi zance da Zulkarnain cewa zan saka wani aiki zuwa gabashin duniya da kuma yammacin duniya, ka je ka tadda wa'insu mutane da ke wurin, ka kira su zuwa ga Allah. wanda ya amsa maka ka kyautata mishi, wanda ya munana maka ka azabta shi, an baka zabi. da ya ga irin nauyin aiki da irin nisan tafiyan da yanda yake kai yana kawowa, sai ya ce ma Ubangiji, ta ina zan iya yin wannan aiki wanda abu ne mai matukan wuya, sa'an nan kuma yana bukatan karfi, yana bukatan tsawon rai, yana bukata. Sai Allah madaukakin sarki ce, mu za mu dauke maka dukkanin wa'annan. A wani kauli an ce wannan mutum Zulkarnaini, a ruwayan da aka samu, Qurtubi ma ya ambace shi a haka,
cewa mala'ika ne ba ma dan Adamu bane. Wata rana amirul mu'minin Umar al-Faruq ya ji an kira wani mutum cewa ya Zulkarnain, sai ya juya sai ya ce hal yanzu bai ishe ku ba in za ku sa sunan annabawa, sai abin ya kai ku kuma da sa sunan mala'iku. Wato wannan sai ya ba da isharan cewa Zulkarnaini mala'ika ne daga cikin mala'iku, domin da aka kira mutum da Zulkarnaini sai Sayyidina Umar ya ce sunan annabawa bai ishe ku sa mai 'ya'yanku ba, har sai abin ya kai ku ga sa sunan mala'iku. Akan wannan ne wa'insu mutane suke cewa wai mala'ika ne. Alal hakika sa sunan mala'ika abu ne da yake shase kuma ya yadu a cikin al'umma. Za ka gani algobe muna da balle namu iyayen, muna da Jibrilu, muna da Mika'ilu a cikin ‘ya'yanninmu da ‘yan uwanmu da ubanninmu. Sai sa sunan mala'iku suna ne da yake abu ne da yake ya yadu a cikin al'umma tun ba yau ba, kuma ba a daina ba halwa yau. Lakin Imam Malik ya karhanta kada a sa suna daga cikin sunanakin mala'iku. Yayin da wani daga cikin manyan malumman malikawa ya ambaci dan shi da suna Jibril, sai wani daga cikin malamai ya ce kana ba maliki kake sa ma sunan danka sunan mala'ika? Imam Malik ya karhanta, sai ce da Imam Malik na da rai da na gaya mishi Maliku sunan mala'ika ne, wana dau ya Maliku liyakdi alaina rabbuka kala innakum makisu. Da na gaya mishi Maliku suna ne daga cikin sunan mala'iku. Wannan yana ba mu isharan cewa sunan mala'iku akan kira mutane da su, to amma ba abu ne da Sayyidina Umar yake son haka ba. A wani kauli an samu daga Sayyidina Ali da aka kira wani ya Zulkarnaini, sai Sayyidina Ali ya ce sunan annabawa bai ishe ku ba, sunan mala'iku kuma za ku koma sawa. Kan wannan ne wayan suke ganin cewa shi mala'iki ne. Wayansu malaman tafsiri sun ce yana da aboki ne a cikin mala'ika, wanda shi da abokin sukan hadu suna fira ko da yaushe. To wannan mala'ika shi ne wanda ya bashi labarin wata ruwa da ake ce da ita ma'ul haya, wanda Hadar alaihi salam da muka kare firan shi an ce lokacin wazirinsa ne, saboda an ce shi da shi kazinsu ne. To shi ne suka doki jimirin tafiya nan neman su je su tuke da inda wannan ruwa yake. Allah ya kaddara aka doki kayan guziri, wannan ne abin da ya fidda su suka yi ta bugawa har sai da suka kai mafadar rana, da suka juyo kuma sai suka yi ta bugawa har sai da suka kai mafitar rana. Duka ne a cikin kai kawun neman wannan ruwa ne ya kai shi ga wannan tafiye-tafiye. Daga karshe dai an ce shi Hadar shi ne wanda Allah ya kaddara inda aka je aka kai an shiga cikin wani irin duhu wanda ba ganin hasken rana ko ina. To ta wannan wuri ne mala'iki da ya zo ya damki wanda Allah ya kaddara ya damki shi ya zama shi ne Hadar, ya je samu wannan ruwa ya sha ya yi wanka, aka fito da shi ne Allah ya raya shi. Ba za mu koma a cikin maganar shi da yawa ba, munasaba ya kawo. To amma shi wannan Zulkarnaini daga cikin ƙarfin da Allah ya bashi na inna makkannahu fil ardi, Imam Qurtubi ya ce daga cikin sojojin da Allah ya bashi sojoji masu nauyi guda biyu, shine duhu da haske. Gaban shi idan yana tafiya, Allah ya hore mai hasken da ke haskaka mai duk abin da ke gaba, komin dare yana iya ganin wannan haske. Sannan Allah ya hore mishi duhu wanda yana sare bayan shi, wanda idan ya riga ya wuce ko da kuna zuwa ta baya ba kwa ganin shi. Wannan yana daga cikin tamkini da Allah ya mishi na samun nasara. Inna makkanna lahu fil ardi.
a wurin karatu idan kuka lura kalman inna yana magana ne da cewa musu Allah muka bashi wannan tamkini. Allah madaukakin sarki yakan yi tamkini ma bayi domin ya jarraba su ya ga yadda za su kasance. walakad makkannakum fil ardi waj'alna lakum fiha ma'aish qalilan ma tashkurun alam yaraw kam ahlakna min qablihim min qarnin makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوه منها حيث يشاء وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم. domin shi luga ce da yake zuwa na makkana yumakkinu tamkinan. Ubangiji madaukakin sarki yakan ba wani dama ya hore mishi wani abin da ya samu iko a kai, amma don jarabta. In muka koma a cikin kiraha za mu ga makkanna nunun nan yana dauke da shadda, wanda harafin shi nan harafi ne guda biyu. Asalin kalman makkan na sai sa da nunu guda biyu za su zo a wurin, sai aka share guda aka shigar da shi akan guda, sai aka shaddada shi a wurin nan ne ya zama makkan na. Malumman larabci suna cewa in anan harafi ne mushabbahun bil fi'ili wa na ismuhu. Abinda aya yake ba da isharar makanna shine mun sauwaka mishi asayar kai kawo, waje allahu qadiran ala tasarrufi, muka sa mai dama muka bashi wani irin inci ya zamo yana da iko akan tasarrufi cikin abin da yake yi na yaje ya komo. Babu wani ma'aluki da yake iya sai da shi a cikin sarautar shi. Fadin shi da ya ce fil ardi a ban kasa, bi ma'ana gwargwadon inda yake da iko a cikin tafiyarsa, ba wai ana nufin duniyar duka baki ɗaya ba. Wayan su maluman tafsiri sun ce a'a, ana nufin duniya duka baki ɗaya. Inna makkanna lahu fil ardi, ce sa Allahu ananga ya zo ne littaukidi don ya karfafa zancen da aka fada. Tukuna Allah ya ce wa atainahu min kulli shay'in sababa, mun bashi al-sabab shine wasila, hanya na tafiya zuwa ga samun biyan bukatansa, mun yassare mishi. Lugan sabab a luga shine alhablu, igiya, amma ana amfani da shi akan wasila zuwa ga kowane irin dangin abu. Dukkan wani abin da ya zama ka wasila zuwa ga samun abin da kake nema ana kiran shi sababi. Alkur'ani ya ishara da wannan a wuraren ayoyi da yawa, illa yana gaba zuwa in mun je wurin sai mu yi ta'alikin a wannan wurin. A nan ga malaman tafsiri sun fassara shi da hanya, sun fassara shi da wasila, sun fassara shi da wata sababin da zai sa ka kai zuwa ga samun muradi. Wannan kuma ya doki dukkan wa'annan manoni duka baki daya. Wayansu malaman tafsiri sun fassara wa atainahu min kulli shay'in sababa, suka ce al-qudratu wal quwwatu, mun bashi karfi sa'annan kuma muka bashi iko akan duk wani abin da ya nufa sai ya cimma burin shi. Illa kalman atainahu min kulli shay'in, mun bashi daga dukkanin komai. Wannan kalma kullu a asalin shi shine aljam'u. In an ce kullu bi ma'ana dukka, wanda yake bada isharar shumulin abu gaba daya, sannan yana nutar da duk wani abin da za a dangana zuwa gare shi.
to anan Allah ya ce min kulli shay'in, mun bashi hanya, karfi, iko daga dukkanin komai. Nan ga malaman tafsiri suka ce wannan kullu ba shamila ne akan komai da komai ba, domin wanda ke da iko da kudura akan komi da komai shine Allah. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Amma abinda aka ba wannan shine wasila zuwa ga samun cimma manufa a cikin abinda yake yi. Maluman labici suna cewa lafazin kullu lafazi ne wanda idan an jingina abu zuwa gare shi to yana kwashe abin, a nan ga kuma an jingina mai shay'in komai. To amma dukkan malaman tafsiri ba wanda ya yarda ya ce kullum gana komi da komi ne, tare da cewa an jingina mai komai. To wannan shi zai baka ishara akwai abin da in ya zo amun urida bihi al-umum, amma akwai amun urida bihi al-khusus. An ce kullu baya nufin ya nutar da kowane irin dangin abu a ko'ina. A wani lokaci zai zo yana nutar da komai da komai, yayin da ka ce inna Allah ala kulli shay'in kadir, to ka shigar da komai da komai. Amma a wani lokaci za a ce kullu, amma yana nufin wani bangare daga wani abu, ko yana nufin mafi yawanci, wanda so da yawa idan ya zo Qur'ani, in dai ba abin da ya shafi zahirin ikon Allah ko kuduran Allah ko ilimin Allah ba, wallahu bi kulli shay'in alim, ka gani ya shafi Allah. Allah na sane da komi da komi. Wannan kullu shay'in dinnan ba abin da ya bari ciki. Inna Allah ala kulli shay'in kadir, Allah na da iko akan komai. Wannan kullu ba abin, amma idan ba janibin Allah bane to baya zama shumuli. Wannan haka yake a cikin alkur'ani, haka yake cikin alfaz na hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alkur'ani yana cewa wala in ataita allazina utul kitaba, Allah ya ce bi kulli ayatin ma tabihu kiblatan. Yahudu da Nasara da za ka zo musu da kowace irin mu'jiza da ba za su bi hanyanka ba. To amma wannan kullu shin shamila ce? Da an doki Yahudu aka kai su lahira, lalle suka ga wanda bai bi annabi ba kuwa wuta za shi, kana ganin da ya za a kare? Ai ba wani abin da za a jira kuma. To amma abin da suke nema wani abu daban ne, abin da ake ishara da shi wani abu daban ne. Yayin da Allah ya hori annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da ya ce rabbi arini kaifa tuhil mauta, qala awalam tu'min, qala bala walakin liyatma'inna qalbi, qala fahuz arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka. Ubangi ya ce summa ij'al ala kulli jabal juz'a, sannan ka dibi kowane juz'i daya, ka dibiya ala kulli jabal, akan kowane dusi, akan kowane dusi. Cin duwatsun duniya ko ina sai annabi Ibrahim ya biya ta? Ba haka aka ce ba. Amma an ce kullu jabalin, an ce dukkanin dusi. Kowane nauyin dusin da ka gani a jina manya-manya, ka je ka dibiya a bisa kai. Amma ba an ce kullu jabalin sai sa ana nufin dusin duniya, kowane dusi sai ya dibiya. Wannan ba shine maganar ba, tare da cewa an ce lafazin kullu. Ya kamata mu san irin wannan. A wata aya, kullu nafsin za'iqatul maut, kowane rai ya dandani mutuwa. Wannan idan rai na mahaluki ne sai ya dandane shi, amma idan ya shafi nafsullahi ba zai dandane shi ba. Kuma Allah na nafsu wa yuhazzirukum Allahu nafsa wa ila Allahi al-masir. Qur'ani yana cewa falamma nasu ma zukiru bihi fatana alaihim abwaba kulli shay'in. Yayin da aka yi musu wazi suka yi wa'azi da abin da aka yi musu gargadi akai, Allah ya ce sai muka bude musu kofan kulli shay'in, komai da komai. Hatta iza farihu bima utu ahaznahum battatan, yayin da suka ji more, suka ji dadi, suka sake jiki cikin abin da suka samu, lokacin azaba ya zo. A nan ga fatana alaihim abwaba kulli shay'in, mun bude musu kofan komai da komai. An bude kofan aljanna ma sun gani, an bude kofan wuta ma, an bude kofan bi ma'ana aka yi musu fatayin arziki, aka yalwata musu sarauta, aka kyale musu jin daɗi, aka yi musu nauyin ababen jin daɗi ta hanya guda biyu.
ko su tuna wanda ya musu wannan ni'ima su komo su bi shi, ko kuma in sun nuta a cikin ni'iman idan azaba ta zo lokacin da ake cikin ni'ima to ta fi sanani. To ma baya nufi an bude kowane kofa, ba bude kofa aljanna ba, ba bude na wuta ba bude kofan sama ba, amma Allah ya ce kofan komai, sai sa kullu baya ishara zuwa ga cewa komai da komai. A nan Shehu Husaymin Allah kai mishi jin kai a cikin tafsirin shi na suratul kafi da ya zo kan wannan aya sai da ya tabbatar da istisna'i akan kullu. Ya ce Allah madaukakin sarki da ya ce wa atainahu min kulli shay'in sababa, ai min kulli shay'in ya atajuhu, mun bashi duk abin da yake bukata, amma ba an bashi komai da komai ba. Ya ce kaulin Allah a cikin suratul namli akan sha'anin hudu da Sulaiman, yayin da annabi Sulaiman ya daga kai bai ga hudu ba, ya ce mali la ara hudu am kana min al-ga'ibin law azibannahu azaban shadida aw la asbahannahu aw la yatiyanni bi sultanin mubin famaqasa ghayra ba'id fakala ahattu bima lam tuhit bih وجئتك من سبأ بنبأ يقين إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء an ba ta komai da komai. Bilkis Allah ya ce an ba ta komai da komai, inda aka da sarautar Sulemana ma da ya koma cikin karkashin sarautanta, inda komai da komai, domin lokacin nan shi ma yana nan a raye. Saboda haka ya yi ishara zuwa ga ayan da Allah ya ce tudammiru kulle shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhu. Yayin da ubangiji ya turo guguwan nan zuwa ga samudawa, ubangiji ya ce tudammiru kulle shay'in bi amri rabbiha, tana rusar da komai da komai da umarnin ubangijinta, amma fa asbahu la yura illa masakinuhu, suka wayi gari ba abin da ake gani sai gidajensu. Gidan ma ai shay'in ne, da wannan guguwa dammara kulla shay'in da shi ma ta dammara gidajen kuma. Shehu Usaimin ya yi ishara zuwa ga wannan, ya ce fadin Allah madaukin sarki a nan ga wa atainahu min kulli shay'in sababa, ai mun bashi duk abin da yake bukata. Don haka ku bar dokan lafazin kullu, ku mai da shi shamila a ko'ina. Idan yana da karini kusa to ku fahimce shi ta hanyar karini, idan karini na nisa to wannan karinin da ke nisa yakan jawo ya zo kusa, ya zo ya yi maganin wannan. A cikin karatunmu shekaran ga mun buga misali da ayan jini, cewa ayan jini alkur'ani na haramta jini har sau 3, yana kiran jini kawai, amma aya guda na 4 ya ce jini da ke zuba, kuma a surori daban-daban, a wurare daban-daban, a tsakanin ayoyin kuma akwai ayoyi daruruwa, to amma guda dayan nan shi ya musu istisnai. Don haka karini ba dole ya zama yana kusa dole ba, yana yiwa aje daga wani wuri aje a jawo shi. Haka kuma suke yawo cikin hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A nan ga Allah ya ce wa atainahu, mun bashi min kulli shay'in sababa, mun bashi hanya, mun sauwake mishi, mun bashi karfi, duka fassara as-sababa da shi. Hatta iza balaga magriba shamsi, har zuwa lokacin da ya kai mafadan rana. A nan malaman tafsiri sun yi ijma'i, banda imamu Bagawi ko imamu Baidawi, ina imamu Bagawi banda shi yana da sabuwar magana akan faduwar rana, amma sauran malumman tafsiri sun yi ijma'i akan cewa an ce mafadar rana a wurin kai ganinka, idonka ke gwada ma rana ya fadi, amma hakikanin rana ba faduwa yake ba, yana zagayawa ne a cikin falakin shi. Suratu Yasin yana gaya mana kullum fi falakin yasbahun, karkashin la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara
wala laylu sabiqun nahar, ubangiji ce wa kullun fi falkin yasbahun. Kowa tsakanin dare da rana, wata da rana kuma halwa yau, dare da wuni kenan, wata da rana suna zagaye ne, suna a cikin falakinsu, a nan suke iyo, nan suke gudu, suke kai suke kawowa. Amma a wurin ganinka, in marance ya yi, kana ganin rana yana sunkuyawa kamar ya fadi a iya ganin idon mutum, amma ba hakikanin yadda yake ba. A cikin shi akwai ba da ta'abiri, mutum zai iya ba da labari iya abin da idon shi ya gani ko da ba hakikanin kenan ba. A nan Allah ya ce hatta iza balaga magribar shamsi, hal ya kai inda rana yake faduwa. Za'irin wannan Qur'ani ya yi ishadan cewa rana yana faduwa, lakin dukkanin malaman tafsiri sun yi isharar faduwar rana a idonka. Wannan shine abin da Imamu Sharawi ya fada a cikin tafsirinsa, haka Ibnu Ashur, haka mai Adwahul Bayan, haka dai dukkanin sauran malamai suka ce a cikinta dalili ne da ke gwada duniyan nan da kanshi kurawiya ne, wato wani abu ne kamar kwan ron, shi ma yana juyawa kamar yadda rana ke juyawa, amma rana majuyan shi a wuri guda ne. Sannan suka ce ainihin ranar nan girman shi ya fi girman duniya duka, don haka in aka ce zai fado kuma ya fadi cikin wani bangaren duniya, shi dai lullube duniyan duka, domin girman rana a wurin kiran halittar da Allah ya mishi ya fi girman duniyan da muke ciki a ciki. Don haka gair makul a kuma ce ya fadi wani bangare a cikin rayuwar duniya. Don haka Imamu Sharawi ya ce ma'anan faduwan shi ne ya kau gabarin idonka, sai a ce rana ya fadi. Lokacin da rana ya kau gabarin ganin kai, a lokacin nan ya bayyana ma wani. Don haka ka gani kai kana sallan asuba yanzu, wani yana yin azafar, wani wuri su suna yin la'asar, a wani wuri su suna yin magaruba, a wani wuri su suna yin lisha, domin wannan ya zamo kakkaf a rayuwar duniya. A kowane minti daya ya zama lokaci ne da ake samun goshin wani bawa a cikin bayin Allah, ya yi wa Allah sujada a ciki. Inda duniya gaba daya wurin fitar ranar mu guda ne lokaci guda, faduwan guda ne lokaci guda, da lokacin sallar mu ya zama lokaci guda, to an samu wani lokacin da ba wanda yake kula ya rike ibada a ciki, to da duniyan kuma ta rushe a cikin dan kankanin lokaci. Wannan shine abin da Imamu Sharawi ya fassara faduwar rana lokacin da aka ce tana faduwa, ya ce shine fakuwanta gabarin ainihin idanunka yadda baka ganinka. Ya ce amma hakikanin lamari rana bayyane take a koda yaushe, tana juyawa, tana zagayawa. Allah madaukaki sarki akan wannan ne Ubangiji madaukaki sarki bai sa ma mafitar rana wuri guda ba, bai sa mata mafada wuri guda ba, bal Ubangiji na cewa rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma wa rabbul mashariki. Ubangijin sama da kasa da abinda as tsakanin su, da Ubangijin fitar rana da jami'i da yawa, saboda yana faduwa ma wa'insu, yana bulla ma wa'insu. Alkurani na cewa fala uqsimu bi rabbil mashariki wal magharibi inna laqadirun. Kaji Allah ya ce ina rantsewa da Ubangijin mafitar rana da yawa, mafadan shi da yawa, da wurin fitan guda daya ne, to da zai zamo lalle kuwa yana faduwa kuma yana fita. To amma da yake ba faduwan yake ba hakikatan, to saboda shi Ubangiji ya ambace su wurare da yawa, in ya fita nan ya fadi nan kenan, in ya fita nan ya fadi nan. Nan Allah ya ce magriban shamsi, mafadar rana, wajadaha tagrubu fi ainin ami'a, wani kira'a. A wani kira'a wajadaha tagrubu fi ainin
hamiya. Wajadaha sai ya same ta shi Zulkarnain da ya kai mafadan ranar, ya same ta tagrubu tana faduwa fi ainin a wani mabubbuga hami'a wanda take baka na laka, wato ta wani mabubbugan ruwa amma laka ce kuma bakin kiri, shine ami'a. Idan ruwa ya saura kwance wani wuri ya kai wani lokaci ya dade sai ya yi baki. Kira'an hamiya wuri ce wanda take mai zafi. Wannan kira'a guda biyu kira'a ce saba'iyya, amma kira'an hamiya wanda yake tana faduwa a wani idon ruwa mai zafi. An samu ruwaya daga hadisi na Abdullahi ibn Amri ibn Hasi, ya ce wata rana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nazara ila shamsi hina gabat, ya kalli rana yayin da ta faku, fakala sai ya ce fi narillahi alhamiya, yanzu ta fada a cikin wutan ubangijin Allah wanda take mai sananin zafi. Ya ce in ba domin Allah madaukakin sarki ya sa mata shamaki ba, to da ta kona duk abin da ke cikin duniya duka baki daya. Kurtabi a cikin albidaya wan nihaya da ya ambaci wannan hadisi sai ya ce Abdullahi bin Amr bin Has yana daga cikin mutanen da suke da littattafai da suka sinta na littattafan mutanen da. Ya ce a marikati Yarmouk ya sinti wani kundi na littattafai a cikin littattafan mutanen jiya na Yahudawa da annabawan da suka zo kamin su. Ya ce idan ya zamna zai yi karatu ko zai bayani ko zai wa'azi, yakan dauko maganganu a cikin waɗannan littattafai. Ibn Kasir ya ce yana gani daga cikin irin waɗannan ne ya faɗi wannan magana, amma ingancin hadisin zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam fi shay'in min ad-da'f. Sa'an nan ya ce a cikin riwayan akwai wani mutum da ba a kira sunan shi zahiri ba balle a san shi. To in kuwa cikin sanadin hadisi akwai majhulil hal, hadisi ya zama mai rauni, domin tunda ba a san wane ne ba, to ba zai yiwu a karbi maganansa da suna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fada ba. To duk wanda zai ce in ji annabi, ya kamata malumma hadisi sun san shi, sun san kiyaye wanda yake yi da irin kaifin kanshi, sa'an nan kuma sun san shi da adala wanda yake adili ne wanda ana karɓar maganarsa. To amma wanda ba a san ko shi wane ne ba, aka kawo sunansa a cikin sanadi, to wannan yana raunana maganan, ba za a yi jingina shi daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Wayansu malaman tafsiri sun ce kira'a guda bin duka sun inganta daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa laka ce baka, a cikin wannan ne ya same ta tana faduwa, to kuma tana da zafi. Ke sa wani kira'an sai aka sifata ta da wani sifan, a wani kira'an aka sifata ta da wani sifan, amma sifa guda bin yana tare da ita, bakin laka mai zafi. To amma wani kira'an sai a ce ta fadi cikin bakin laka, wani kira'an sai a ce ta fadi cikin wuri mai zafi. Saboda haka ana iya jami'in kira'an idan mun doki wannan ka'ida da malamai suka faɗi. A cikin at-tahrir wa tanwir, inji Ibn Ashur, shi kuma abin da ya fada dangane da wannan magana, ya ce wannan magana yana kama da garin da ake isharan cewa ya je, unguwa ne kusa da garin Armenia, Azerbaijan, can unguwan gaban Turkawan nan. Kuma suka ce wurin nan ne farkon garin da duniya aka fara gano man fetur. Suka ce man fetur kuwa idan yana kasa dunkulai shi shine bakin abu kamar laka, kuma abu ne da yake mai zafi.
saboda haka suka yi ishara cewa a wannan wuri ne wannan bawan Allah ya bayyana. Yayin da za mu karanta kira'an wajadaha tagrubu fi ainin hamiya, a cikinta akwai ba da isharan cewa ba ranan ke faduwa ba, idon shi ke gwada mai gashi ta fadi. Kaman kai ma yanzu in ka je bakin ruwa lokacin da rana ke faduwa sai ka ga alaman kaman gashi ta fadi cikin ruwa. Wanda ke cikin sahara daga nisa yana kallo sai ya ganta kaman gashi tana faduwa a cikin sahara. Kai ko da babban gari ne kake saye, lokacin da rana zai fadi sai ka ji kamar zai fadi bayan wani babban gida da kake hange daga nisa. Don haka Kur'ani ma ya zo da ta'abiri da kiki don ka san ba ranan ce take faduwa ba, a idon mai gani ne. Sai ce waje da tagrubu, shi ne ya same ta tana faduwa, a ganinsa ne tana faduwa, bi mana ba ita kanta ne take faduwa ba. Idan muka karanta shi fi ainin ami'a daga ham'ati wanda yake cikin suratul hijiri da muka kai wurin mun fayyace shi. Hamiyya ita ce kuma wanda yake mai zafi. Allah madaukakin sarki shine masani. Allah ya ce wajadaha tagrubu fi ainin amiya wa wajada indaha kauma. Anan sai ya je tadda kauman, wa'insu mutane. Ya zo bitankir wa'insu mutane, kamar ya baka isharar wa'innan mutane duniya ba a san da su ba sai lokacin da shi ya je wurin. Shi ne farkon wanda ya je ya gano inda suke, birbishin sauran mutanen duniya duka baki daya. Mutane ne da ba su saba da wani abu daban fiye da irin yadda suke ba. Wajadaha tagrubu fi ainin hamiya. Inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين عمياء ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين. sai muka yi zance da shi muka ce ya zarkarnai, ya kai zarkarnai, imma an tu'azziba wayannan mutane ga zabi gare ka, ko ka azabta su, wa imma an tattahiza fihim husna, ko kuma ka riki kyakkyawan mu'amala tare da su. A wurin fadin kulna ya zarkarnai, muka ce ya zarkarnai, mun kira shi. Wannan kira da Allah ya yi mai a nan, kai ne wa'insu mutane suka ce ba annabi ne, don gashi Allah na zance da shi. Wannan zance kuwa bai yiwuwa sai ta hanyar wahayi. To idan zancen ya zama ta hanyar wahayi ne, ishara ce zuwa ga annabcin shi. Malam mai sahawi ya ce wa'annan kalmomi da kaji Allah ya ce kunna ya zarkalle ni, mun ce ya zarkalle ni kaza, ya zarkalle ni kaza, an yi mai ya zarkalle ni ta hanyar ilhama ko ta hanyar jefa mai magana a zuciya. Wannan shine abinda malam mai sahawi ya faɗa. Mai jalalaini kuma ya ce ba annabi ba ne hal abada. Sa'an nan in ji imamu zuhaili mai tafsirin munir, da aka kai fadin kulna ya zarkalle ni, ya ce ai alhamnahu, mun yi mishi ilhami. Shehu Tantawi da ya kai wurin wannan tafsiri a cikin tafsirin shi, tafsirin wasit, karkashin kulna ya zarkalle ni, ya ce an tarikil ilhami, mun yi zance da zarkalle amma ta hanyar ilhami. Mai at-tahrir wa tanwir ibn ashur da ya kai wurin wannan wurin, mun ce ya zarkalle ni, ya ce mun yi mai magana ta hanyar ilhami. Imam Faruddin Ar-Razi a cikin Mafatihul Ghaib ya ce kulna ya zarkalle ni ta hanyar ilhami.
a kurtabi da ya zo wurin ya yi ishara kulna ya zarkarnai ne ta hanyar ilhami. Wannan zai tabbatar maka da kasancewan wannan bawan Allah kusan ijma'in malaman tafsiri zuwa ga wilayan shi, saboda waliyai sukan samu ilhami daga Allah madaukakin sarki. Kusan dukkansu sun kauce mazahirin cewa kulna ya zakarnaini wahayi ne irin na annabci. Don haka sai aka samu wa'yansu daga cikin malamai wai tana yiwuwa zamanin shi akwai annabin zamanin da Allah ke mai wahayi, amma wanga zarkalnaini shine sarki a lokacin, sai sako ya zo daga Allah zuwa gaba annabin ya gaya ma zulkarnaini Allah ya ce da kai kaza, Allah ya ce da kai kaza, shi kuma sai yana aikatawa. Wannan duka saboda su kauce ma cewa ilhami ake yi shi. To amma kamar yadda kuka ji, kusan ijma'in malaman tafsiri cewa zulkarnaini yana daga cikin al-mulham wa'inda Allah madaukin sarki yake musu ilhama. Na gaya mana ba su dai ba, wannan sura ce da take bayanin waliyai da karamominsu da nuna kuduran ikon Allah da ya gudana a hannunsu. Saboda shi wannan zulkarnaini maganan da ya fi inganci, kana abdan salihan, bawan Allah ne nagari, bi mala waliyi daga cikin auliyahullahi, kamar yadda Imam Sawi a cikin hashiyatihi na Jalalaini ya sarraha. Sai sa zancen da Allah ya yi da shi a nan ga zance ne ta hanyar ilhama. Akwai daga cikin malumman tafsiri suka ce jefawa aka yi a cikin zuciyarsa, shi ma da wannan sako ya zo gare shi sai ya hamsa ta irin wannan. Shi Ibn Ashiru ya fito fili ya ce wanda aka yi an yi zance da shi wanda ya yi isharar annabcin shi, ya ce maganan da ya fi inganci ya fi dacewa ilhami ne Allah madaukakin sarki ya yi masa. Ya jefa wannan magana a cikin zuciyar shi, sa'an nan ya ba shi ‘yancin zabi a kan ya yi kaza ko kuma ya yi kaza. Imma an tu'azziba, ko dai ka azabta wa'yannan mutane, wa imma an tattahiza fihim husna, ko kuma ka riki kyakkyawan hanya wanda za ka yi mu'amala da su. A nan, Shehu Husaymin ya yi magana, ya ce wannan zabi da Allah ya bashi, cewa ko dai ka azabta su, ko kuma ka riki kyakkyawan hanyar da ya fi na mu'amala zuwa gare su, domin Ubangiji ya bayyanar da irin hikima da tsarin adalci da salaha na wannan bawan Allah. Wannan yana daga cikin abin da Shehu Tantawi ya rakaza a kai karkashin wannan wurin, don ya bayyanar da hikima da tsari da Allah madaukakin sarki ya bashi. Sai aka bashi zabi guda biyu. A ciki suka ce, isharar wa'annan mutane da aka je aka iske su alaman cewa wa'annan mutane kafirai ne, domin idan ba kafirai ba ne ba za a ce imma an tu'azziba wa imma an tattayi zafi husna ba, ba za a ce ko ai musu azaba ko kuma ka kyautata musu ba. Inda mu'mine ne zancen isa ne kawai za a yi. Shi kuwa Shehu Tantawi, Shehu Azhar, abin da ya fada a cikin wannan wurin cewa ya yi mutanen nan alaman cewa alu fataratin ne, mutane ne da sakon wani ba annabi bai kai gare su ba, sai yanzu zulkarnaini ya je musu da da'awa, sai Ubangiji madaukakin sarki ya yi mishi magana ta hanyar mulatafa, shine ma'ana kamin a ce ko kai musu azaba ko ka kyautata musu, ka kira su zuwa ga Allah tukuna, ka yi musu wa'azi, wanda ya karba daga cikinsu ka kyautata, wanda ya munana ka sananta. To don haka kaji ayan gaba sai ce amma man zalama
fa sawfa nu'azzibuhu thumma yuraddu ila rabbih fayu'adhibuhu adhaban nukra wa amma man amana wa amila salihan falahu jazaa'an lil husna wa sanaqulu lahu min amrina yusra. Wayansu malumman tafsiri sun ce wannan kalma da aka gaya wa Zulkarnain imma an tu'azziba ibtila'i ne, jarabta ne Allah ya jarabci shi kansa. Ka zo ka tadda mutane kauman ga sunan kawai, kuma yau Allah ya baka zabi kansu, kana da yanci ko ka azabta su ko ka yi musu alheri, a ga wani tasarrufi zai yi a kansu. To ta wannan hanya ne sai shi ya ce wanda ya yi zalunci za mu mashi azaba a nan duniya, ya je tadda azaba mafi sanani abun Allah ranar tashin kiyama. Amma wanda ya yi imani ya kyautata, to yana da kyakkyawan sakayya abun Allah kiyama, mu kuma a nan zancenmu da shi sauki kawai. Duk abin da za mu yi mu sauwake mishi harkar rayuwa ta hanyar zamu. A wurin karatun luga, imma an tu'azziba ko dai kai musu azaba. Kalmar azaba shine duk abin da zai sa jiki ya ji zafi, sunan shi azaba. Duk abin da zai kuntata wa zuciya ta shiga cikin kunci na masasi, sunan shi azaba. Duk abin da zai zo ya nauyaya bisa kan mutum, ya kasa yin tasarrufi na jin dadin rayuwan shi a ciki, sunan wannan abin azaba. Oppositin shi shine abin da ake ce da shi ni'ima. A cikin wannan zabi da Allah madaukakin sarki ya ba wannan bawa na ko yayi azaba ko kuma ya kyautata, sai yayi tasarrufi na hankali wanda yake mai kyau. Lakin a cikin lugan imma an tu'azziba, sai ce wa imma an tattahiza fihim, Allah ya ce husna. Kalmar alhusna masdari ne a nan a lugan shi, to amma a wannan wurin an canja shi nema ko a ce wa imma an tu'usina ilaihi, kamar yadda ya je wurin azaba da fili mudari'i imma an tu'azziba. To wa imma an tu'usina, wannan shine abin. To amma da yake ihsani a gun Allah don a kai matuka wurin mubalaga, idan mutum ya kyautata, sai aka zo da masdari domin a kai matuka a wurin balagan isar da zancen cewa shi kyautayin kyauta ne wanda yake mara iyaka fiye da hankali. Don haka alkur'ani yana cewa lillazina hasanu husna wa ziyada. Yayin da Allah yake umarni a yi zance da mutane, ya ce wa kolo linnasi husna, ai bi mana kaulan hasanan. Idan za ka yi ma mutane magana, ka yi musu zance da husna, ai kyakkyawan zance. Sai sa imma an tu'azziba wa imma an tattahiza fihim husna, ka kai matuka a wurin kyakkyawan mu'amala tare da su. Qala, sai wannan sarki ce amma man zalama, shi lokacin mu ya riga ya kare, to shikenan mu hakura bisa kan wannan aya. Insha Allah ta'ala Allah ya nuna mana gobe lafiya sai mu tashi. Ina fatan yanzu da yawan masu ganin an dade nan sun ga kamar yanzu muna dan gangarawa, za mu yi gudu mu iya mu kare shi insha Allah cikin ɗan kwanaki kaɗan da ke gaban mu. In ya so mu yi talika a cikin suran kamin Ramadanin ga ya kare, in Allah ya tsawaita rayuwarmu. Muna roƙon Allah, lokacin shan ruwanmu ya ja, shi sa lokacin sake karatunmu yanzu ya komo karfe 8 insha Allah, domin yanzu shan ruwanmu ya ja zuwa karfe 9:20. Don haka mun ja karatunmu starting shi zai koma karfe 8 insha Allah. Muka samu awa daya da wayansu ɗan lokaci sai mu ajiye, kar abin yana yi yawa fiye da haka. Allah ya sa ni da ku cikin bayi allazina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsana, wa'anda idan sun ji zance sai su bi wanda yake mafi kyau. Allah ya karba mana wayannan kwanaki na 10 da ya saura. Ina kara tunasar da ku samu lokaci na musamman akan wayannan kwanaki na sallan dare
ko da nafila biyu ne, mai yin biyu ya mai da shi hudu, mai yin hudu ya yi kokari ya mai da shi 8, ma bai iya ba ya kara ya zama 6. alal akalli duk sallan da ka san kana yi da ginin ramadanin nan, yi kokari cikin wayannan kwanaki ka kara ko da kadan. Tilawan alkur'anin ka increase wani abu, salatin annabinka ka increase shi yawa, tasbihin ka increase shi yawa, addu'an cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ka yawaita yi. Allah yana da bayi cikin wayannan kwanaki wayanda yake yanta su da barin shiga wuta, ka rika roƙon Allah ya sa mu duka ciki. Da ni da ku Allah ya karbi ibadunmu, iyayenmu Allah ya ji kansu da rahma, Allah ya sa sun huta. Wa'inda muka saba yi musu addu'a a cikin bukatarsu a wurin aikinsu a kan 'ya'yansu, ni da ku da su duka Allah ka biya bukatunmu, Allah ka yassare mana wannan musiba da ya addabi al'umma. Allah ka yaye mana shi, ubangiji Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana. ربنا تقبل منا الصلاة والصيام وأجرنا في زمرة خير الأنام. اللهم إنا مؤمنين وامتنا مسلمين محسنين تائبين طاهرين لله رب العالمين، لا مبدلين ولا مغيرين ولا فاتنين ولا مفتونين، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yes, we can get it.